الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Najibala Usman Tandama wanda yake zaune a garin Dagacin Kaduna, Najeriya. Alhamdulillah rabbil alamin, lokaci yayi wanda zan yi bayani in fito kuma in nuna irin gudunmawa da taimakon da zan iya ba al'umma bayan Allah. Ainihin wani bayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi mini, naga cewa ya cancanta, ya kamata a taimaka bayan Allah. Wajen sama da kusan shekara 30 ina da shi, to amma Allah da ikonsa ban tashi bayyana kaina ba sai da wannan lokaci, saboda kowane lokaci kuma ko menene yana da lokaci. Allah subhanahu wataala saukar da ainihin baiwarsa a lokacin da ya so kuma inda ya ga dama, kuma sai lokacin yayi duniya za su sani. So akwai abubuwa da dama wanda zan ga mutum yana fama da shi amma bai san me yake damun shi ba. So Allah subhanahu wataala ya hore mini inda mutum ya bayani akan irin abin da ke damun shi, to da ikon Allah za mu ba shi magani da ikon Allah kuma zai warke. Duk da abin da shi wasu cututtuka kowane iri ne, da ikon Allah idan aka yi mana bayani insha Allah da ikon Allah za mu ba da magani, za a warke in Allah ya so. Saboda ba ɗaya ba biyu mun yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya amince, to ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mini da ikonsa in ba da magani kuma a warke da ikon Allah. Ba mu muke yi ba, Allah subhanahu wataala shi ne ya bada kuma shi yadda kuma shi zai warke. Yanayin yadda magungunan suke, inda za a amfani da su kala-kala ne. Akwai wanda za a ga mun ba da shi da ikon Allah na sha, sannan kuma wani zai kasance na turare. So akwai wanda kuma za a yi bada na abin da ya shafi ɓangaren wanka, abin da ya shafi ɓangaren mata. So da ikon Allah za a ba da magani, za kuma a warke. Kuma matar da ainihin take mafarki kuma daga bayan ta farka sai ta ga cewa babu kowa, da ikon Allah za a ba da magani, za a warke. Sannan kuma abin da ya shafi ciwon kafa, ma'ana ciwon sanyi, shi ma akwai abubuwan da za a ba da magani, da ikon Allah za a warke. Bangaren kuma yara ƙanana, da ikon Allah za a ba da magani, za a warke. Duk wanda zai samu nasara akan abin da nake ba da gudunmawa, Allah subhanahu wataala ya sada ni da shi. Wanda kuma bai samu nasara a gare ni ba, to Allah subhanahu wataala kai shi inda zai samu nasara. Wannan magani ko wannan taimako da muke bada da ikon Allah ba gada shi ne ba, ikon Allah ne. Kamar yadda na faɗi daga farko cewa Allah subhanahu wataala yana saukar da baiwarsa inda ya so kuma a lokacin da ya ga dama. To wannan lokaci ya riga ya yi da in bayyana kaina, kuma nima an ka gudunmawa da taimako yadda bayan ana za samu waraka. Ga wanda suke neman gudunmawa da taimako ta ainihin wani abuwa da muke madawa, na farko kamar da na yi bayani farko, ne ina daga cikin ne Kaduna, Najeriya. Da mutane wanda suke nesa, da ikon Allah in an kira an yi bayani ga matsalolin da suke da mutum, Allah subhanahu wataala zai fahimtar da mu, kuma da ikon Allah za mu samu magungunan da zai dace da wannan cuta, kuma da ikon Allah za a warke. Kuma duk inda mutum yake za mu ainihin tura mashi maganin sai same shi a gida, kamar yadda dama an riga an yi nisa da haka. Ubangiji Allah ya biya mu kowa bukatunsa, marasa lafiya kuma Allah ba su lafiya, wanda kuma ba ma ta hanyar mu suke nema ba, su Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Insha Allah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.